ku kana iya sayan waken ka in ka sayi waken ka kai shi mashin a makamar kadan shi in aka yi makamar kadan shi kana iya zuwa gida ka samu kallanka ko kuma ku wani abu sai ka tace in ka tace shi da kyau da kyau kenan in ka tace shi in ya so kana iya gyara kayan ka da kyan ka kuma ka sa wata kaka musa kusan ka sai gaskiya yanzu shekara guda ce amma kuma ban ida yan shekara guda ina yan aure ba na yi ekol kuma san ke mu na hita daga ekol amma ba dan ku miliki yan aure ba ina yin shi ne domin in hito in rika sada ma mutane saboda dan na ga na iya ne nake zawa ni kuma mutane kuma suna sai kuma na gyara kaya na kan ga tsabga na ina suje aure ta aure ga da ake yi wake tsada mai tsada tan kama an ga tsada yake ran ma shi ma yanzu da yake da labiyar yanzu garan ma shi ya koma da laba ko ake saida shi ya kusa koma da laba kuma ina lahiya ina samun yan canji wani bi kuma ko ba ni samun yan canji wani bi kuma ko ina sanar rabi wani bi ba ni saidawa ka gani kasuwa kuma ai haka nan ne dama take wani bi ina sanar wani bi kuma ba ni saida sai in kwashi shi in kai shi gida aji ko kuma ko in baya ka sarrafa gaskiya ina cewa saboda ban bukatu da dama ko ba gaskiya ba inda kamar yanzu zuwa sanjar hakan ga dauka ina tashi daga aiki kun ba awar ba babu wani dawo mai dan nauyi dole zai rike mulki ko ba gaskiya ba zan iya samu awar dan sai da dan yawa sai kuma ku ce samu bread in ci in wadata